garin nan fa ba cuta fa Allah wallahi kai ba ba gabari gayi ba kudi shine nan wallahi Allah wallahi baba kwana uku ba ko ne da ke guwa halallu kun sa rayuwanku akan harkan comedy to ta ina za ku ci gaba ba dole kullum ku dinga mani ba yan ICT ma me suka tsina na kai Allah ka bara ta kana wani yaji kai din kai in me ka tsina na ba tare da muke ina da san me na kama matsiya tabbata a ba wannan ba da rita wallahi da wannan da rato asiri ne gida ran kare Allah sai ba kamar gida Allah kare ka Allah kare ka kare ni la ra maran kare kai mun sura mun mara dan fara akina abun da kuke na ranka dade za ku yi action kenan za ku yi wasa kenan ina tin so samu baranka dade a cikin ku akwai mai waya akwai ba ba wannan ina da shi kana da waya to yanzu kai je ka nemo mana sanda sanda mai kyau fa lafiyayyen sanda sanda mai kyau ba da ku ku ba abun fa akwai jibriya ba akwai jibriya to zo da sanda kan kaje daga shi wannan yawwa wannan yayi to yanzu abun da za yi kai ka rike wannan kai kuma kai ne mai daukan su to ba damuwa kai ka buga ma wannan buga mishi za ka yi ni zai bugawa zai buga ma sanda ana akti ranka dade yau dama ta samu damu yana neman budurwa na